Ina mai babur din nan? Dan Allah ki daina irin. Wani irin daina irin wannan zaka zo ka kawai ka samu mashin din mutum. Aba ba ka ji. Ayo. La ilaha illallah. Irin ku ne wato barayin da suke zuwa cikin unguwa daga mutum ya ajiye babur ɗinsa ku ɗauke ko? Na rantse da Allah kin gane ba satan mai babur. Wallahi ƙarya kake idan ba satan mai zaka yi ba me ya kawo kusa da babur Na ga ɗinsa? miki ragiretan da generator da injin da kacar da tayar sun yi da tayar gaba ana a canza mai zai iya hatsari. Wallahi ƙarya kake naka ne da zaka ce zaka canza masa in ka canza me ya riba ka? Dan Allah ki mun aikin gafara ba zan ba. Ina mai babur din nan? Dan Allah ki daina irin. Wani irin daina irin wannan zaka zo ka kawai ka samu mashin din mutum a baki kace zaka daukan mai. Mashin dina ne. Ya faru. Waye zai dauka? Zai dauka. Wallahi Mashin din ofisan da ka dauka. yalla bai wallahi gani ne da tayar. Da nan din sun yi da Wallahi ƙarya yake. Mi gadin lafiyar ku. Amma kayan mu za ku dauka. Tuba take. Yau za ka gane wa 'yan garin. Inna lillahi. Za ka faɗa musu. Yalla bai A kafa ma za ka tafi. an kwaba ne ka samu. Ke kuma na gode Allah ya miki albarka. Amma kawo wannan ke ma. Wanda ya haka? Jirani yanzu zan da miki da shi. Ko bisa. Yanzu da